kuma ta biya shi albashi ya gama kudin kudin masarufin sa sai kasance yana da raya ranar da tarihi sai kai banki sai ce ajiye ma'ana sayin sa amma saboda yanayi da ɗan Najeriya sai suka mai da sayin sa sai zama kamar kwanaki shi yasa kuma su ma bankuna inda mu a tsarinmu ba mu yarda da abin nan kudin ruwa da suke ƙarawa ba kawai da suna da rashin ba da su da rashin ba sai man zaki da musu da rashin da lokacin da nake aiki na sha abin nan kawai da mutanen da zaki da kudin ruwan da ake yi wannan dan karin da ake ya taru sai ce a cire baya su a matsayin ka na ma'aikacin banki ba ka da ikon ka taɓa wannan sai dai ka ba shi shawara shi ya cire tun da baya so ya je sai ka da wannan fannin yana addini masana sun sani wasu sun ce ba ga da wasu kuma yana nan dai ana tara ne. Ma wani lokaci ba ka da musamman da aka fi amma mutane sun fi amfani da savings account sai suna complaining a kan wani lokacin haka na ana cire musu charges da su san kuma charges da rami domin da ne da isa ake cire wannan charges. Alhamdulillah an ji daɗin wannan tambaya. A cikin nuna bayanai na an gaya miki ainihin savings rungu ne na ake. Sannan ina so ɗan uwa ko kuma al'umma ga baki ɗaya mu sani cewa a form ɗin da mutum ya je ya cika da zai buɗe account wasu ƙananan rubutu mutane su da yawa hankalin su bai zuwa gurin kawai na samu yin buɗe account saboda haka ina ne zan samu nasu ina ne zan samu nasu haka mutane su a cikin wannan ƙananan rubutu akwai da banki ta ce maka idan ka cire kuɗi sau uku a kota idan aka ce kota idan ka raba shekara uku ana samun wata uku ne so ya wata wannan kota ɗin in ka ji magana in mutum ya cire kuɗi sau uku wannan kuɗin ruwan da za su ƙara mai ma zai haƙura da shi. A wata uku so uku za su hana shi wannan kudin ruwan da za su hana to sai ma yi yanzu mutane su ba a wani a wata uku ba a wata da sai mace ya cire ya kai su ruwan to abin da ke faruwa ke nan so ban kula da suka gaka sai suka fahimci kuma an je da buɗe ƙwaren ta kam da yawa wannan rashin buɗe ƙwaren ta kam da yawa ya taso daga masaniya da mutane masu buɗe rumbun ajiya ke da shi cewa ha a kwanaki idan na buɗe na ɗaya zan sai cek buk duk da shi ma a lokacin da tarin da nake wajen kuɗi da shi a sayan ana sayan amma cek buk ya fi tsada sannan duk kuɗi da ka cire a ɗaya ko da banki ke kira COT commission on fund of amana hada-hadar da kai da a dala biyar ne a miliyan ɗaya yanzu muna jin kamar babban banki ta ce a dinga cire naira ɗaya ne a miliyan to amma su kuma bankuna sun san yadda suke yi abin da suke cewa a ƙarshen wata da irin charges ɗin su a gaskiya sai kiga abin ya samu abin nan so da ɗan kasuwa sun yi daya su masu rumbun ajiya suka fahimci haka sai suka zagaya ne maimakon kwanaki ɗin sai su dinga buɗe sayar da yake su ma bankuna suna ƙoƙarin ai su rayu ne sai suka fahimci wannan kuɗin da suke samu da suke cajin a current account yana rayuwa kuma sai ne sai aka mai da shi karan current to sai suka mai da cajin su kan sai amma sai suka canza mai suna ya sai ce maka monthly maintenance ma'ana kuɗin da ake kulawa da account inji abin nan da ke da suke so ba da la'amu ya kamata ta ɗanyin break sannan sai ku koma a kan ɗayan zancen kasuwanci a yaba kai ba yaba to akan current account ba ya kamata yi magana ta mutum ok to yan kawai da ke gani ok ok na sha ra'ayi na sha ya haɗa ne kamar abin da agency banking ɗin nan da ke tare da ka yana da fa'ida sosai ke agency banking mutane wasu particularly yamma wuri ne da za a yi exploring
future din banking completely zai kuma banking hall ana neman ba zai wuce mutum guda ba okay da din da daya na agency banking okay to so da yanzu ba su agency abunan premises in za ka yi wa da su za su ga kan san je da inda banki ke kula da su za ta kula da staff din ta so ni ke ma sai na so okay so yanzu idan ya sauka akan correct din sai a gurguje a yi magana a agency da ake shi ma muni a kusurumi wannan da muka ji shi kuma na gan shi tun suna da kuma za a yi a kan yawon yawon turu so a wani bayani a kan wani sai da su yanzu a yi kan taba current account so shi current account shi ne doka ta ma fi sani a kan account tsari ne na ajiya a banki wanda idan za ka ɗauka kuɗi ba sai ka ji ba wani za ka ɗauki kuɗi ba sai ka ji ba za ke ya go check ɗinki ki sani ki ba da tun ya je ba shi ke da account ɗin ba a duba signature da kika bayar ya yi da biya kuɗi so yana daga cikin muhimmin bambanci tsakanin savings shi da savings account ba za ka iya amfani da check a sirrin su za ka yi amfani da su sai da kuma ka yi current account su kawai so kuma shi current account kuma yanzu wani lokaci a za ki ga ce ka zama ma mutum shoti ko garani ko kuma ka gabatar da mutum ta zuwa amma ana son yin account idan kana da savings ba za ka iya yin wani dole sai ka yi ana tunanin ba wai a banki kawai ba a rage yawan ma'aikata a kawo banki kusa da al'umma ci gaba ne na ɗan adam ya kawo aka mai da kwamfuta ba ake da kwamfuta na sarrafa shi yana abubuwa da yawa bankin gida yana da sauransu so yanzu suna banki sun ɗauki wannan ina duba akwai wani kamfani a indiya ana ce musu finaco suna cikin manyan kamfanonin da suke tasarrufi da abin nan gudanar da abin nan application ɗin da ke gudanar da banki a duniya ana ce musu finaco shi wannan kamfani akwai wani ɗan demo da suka yi na wani da suka sa future of banki da suke da ya ma'ana yanda banki zai kasance nan da daga gidanka za ka tambayi banki balance za su baka daga gidanka cikin ɗakinka ko ɗakinki za ki kira banki ki ce maki transfer ɗin kuɗi a ba wani kuɗi ko a ba wata ko a biya wani kamfani a tare da ki je banki ba kiran ka ya waya kawai kuma amfani da internet so wannan abin sai ya sa bankuna suka ga bai ba bukatun su aje ma'aikata da yawa tunda kwamfuta za ta iya ɗaukan aiki kuma ita ba ta da kasara sai aka ƙirƙiro wani abu wai shi agency banking agency banking shi ne duk wani abin da ake yi a cikin abin nan farfajiyar banki za a maida shi ga wasu waɗanda za su zama kamar suna taimaka ma banki ne sannan kuma suna samun kwamfuta so shi wannan agency banki ɗin za ka je banki ko za ki je banki ki gabatar da kanki bibiyan ta san mutane biya sun sa ba bibiyan so za su karɓi bibiyan ɗin ka za a buɗe wa mutum account da agency ɗin za a ba mutum code abinda suke abin akwai biya da suke ma mutum
dukkan da kaje kai ta san da fiye shi amma da dinsa last three ba kuma na ba ni ba da su sa so wannan kasuwanci yanzu zai zama ya dauke dawe ya ko hada hadan banki nan gaba saboda haka ina kira ga matasa musamman yan uwa su kokari kama wannan abin da agency banking din da wuri ba dan komai ba saboda nan gaba bankuna kusan ba ma ba da bukatun ba su ake kira POS agency banking POS din da shi da POS din suke amfani saboda idan ka je ba suna amfani da application din banking da aka ba su suna amfani da POS suna hada hada so wannan shi ne da rufin banki fat abin da nayi da shi yanzu ba wasu da suka dan shahara kan kasuwanci an guna kan banki tare da su da shi ga pay agency a agency din da yana guna kan an shirya mun tambaya kan ko za a ba su damar yin bidiyon nace gaskiya akwai hatsari daga nan bidiyon a ce an ba ya ji so bidiyon har yanzu banki yake zuwa ne amma account akwai agency da banki ta damuce su da ke da yawa ba sai ji da mutum sannan kuma ma wani ci gaba ba ma sai ka ji kuɗi kan ba in kana da application din banki za ka yi wani account da zero da abin da za ka yi kawai idan mutum ya buɗe sai ka je banki da kan buɗe za su karɓi ka wasu bayanai sannan su karɓi wasu information a kanka kamar hoto abin da sun mece wanda suke da sauransu sai account so account yanzu ba ma sai ka ɗauki wani jami'a daga waya da ake jira duka duka a nan shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe muna ma babban baƙon ma Alhaji Malik Muhammad godiya kuma muna fatan idan mun gayyace shi wani lokaci mai zuwa zai samu zuwa a madadin waɗanda suka taimaka mu wajen ganin shirin ya zo muku musamman babban baƙon ma Alhaji Malik Muhammad ni Fatima Muhammad Ahmad cewa mun kasance a shirin na kan assalamu alaikum. Thank you.